ai ce lokacin ga wani ne ai goma zan ciya da kana kike kaina soyayya da kike kaina ciya da kana kaina ba wannan magana ba wannan magana I don't want peace. I want problems always. Na community. Always. Lalle ma wannan. I don't want peace. I want problems always. Me faru? Biredi na manta tsaka gidan mu wanda zan yi bude baki da shi kuma ga ina na babar ta mu ma bata. biredi ka ba kai Allah sai ka to sai danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum, dabto yana nan. Dabto nan. Abinci ake ci kenan. Abinci nake ci gida na yayin taka. Da daɗi? Wallahi daɗi. Yake kodai. Ai ka gani da zan siyo abinci ne ga abinci har ta tashi. Yanzu ta fito ma. Yanzu ta fito. Wallahi yanzu zan ta fito. Wallahi abinci kamar cokali na iri ɗaya da naka.
Ba ni za ka yi dawo da cokali. Wallahi ba za ka ci ba. Inda abincin nan ne dai ka mutu wallahi ba za ka ci ba. Kai koko kaɗan ne ka san mai mana. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Na'am. Ba zan fara taimaka. Ai da farko dama zan siya miki mota, in siya miki akwati, in siya miki jirgi. Ai ke kawai ke ce ɗan leleta. Ka san mene kwaji ɗin? Menene? Ja, kare. Kare kuma? Ni ne kare. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda ku dinga samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Ya ta allazi waidi sadaka dan malam. Kai ashe ma shago ne. Kai wallahi na zanci takalmi. Bismillah. Bari ma zan saka shi Alƙur'an. Ina ma ga kwambas ka na samu na bara ka. Da ya ce kwai da ni. Wallahi. Nan daga nan in wuce dan batta kuma ya wuce. Wannan akwai cakwakiya. Karama fi sabilillah. Karama fi sabilillah. Taimaka makaho. Kai kutu mai lasi har 500 ma fa kutu kai. Ya kwancin da sana'a. Karama fi sabilillah. Karama fi sabilillah. Wanda kika san wannan. It was at this moment. When I look to my right, all I see. Rana fata dalle. We must celebrate today. Is Saturday. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Haka yi mai rana. Ya tsana wallahi Allah a garin. Ko da ni ya tsana a garin nan. A ni dai ya tsana. Ni dai. A wallahi ni.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ok, ba matsala. To zan shigo anjima. Sai anjima to. Aka yi da gidana ne. Ka san me? A dan tsaye girma Allah na abokin na kan nan. Na mugun tsane dan kutumar. Kai dai kwarto ne fa. Ji cikin mata Allah yi rawai. Rawai. Allah cikin mata yi rawai. Wannan abokin na ko wannan dogon nan. Ci na ran tsaye da Allah kan. Allah ko wannan. Ni da na ma diri ba ko wallahi na wani ji a yana sura gaggawa magana a wajen dijan nan kawai dai ya bata min rai ya sa na rabu iyaye dan dodo wani dogo ne kawai yake ga cikin mata yana rawa da maka yin munafiki ne kaka jin nan na bayan layi wannan kajin da aka zuba a yagon nan bulora to layi shi ke kwaye ya kwaye sinawa daidai bai tsince muka san bacin haka na rantse da Allah kaga akwai ladu game da dawa shi ya sace akwai tinkero yelo mai kanwa wannan mai cikin nan in ya kwaye su an kutu hudu ma ne fa lamu kun dan iska ne na rantse da an gama ga yin maganganun naka a dalla da ni ba da ke ka gama ga yin maganganun naka kaga malum ni ba da ke Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Barkar gwamnati ce, sai ka ce wasu aiki. Har ya za mu tattare kuɗin mun kai banki. An ji gaɓar tsofaffi. To a za a haƙuri za a yi na gida nan a cika mai cin jakar ba abinci da rami. Ani ina gaba ba harin nan kawai dai ne mai Allah sabida. An ta mu dubu kai ta kama nan. Suna banki yanzu sai dai mu ta fama da kargo. Wallahi wani wala. Duk wanda kai kuɗin shi banki tattara ne da bahin Najeriya ne. Wallahi Allah ya saka ni na da shi kawai. Wallahi Allah ya saka. Gida na da karo na. Kayu sannuku. Wani abu da nake so.
ai na gaya ma wallahi yunwa nake ji wallahi kai kalli 1000 ce ba kuma turin wannan daman ka gama to a ni zan je ina daukowa sai mu gudu dan girman Allah kai hakuri ka taimaka min ban san kana sani ba na ga alamu kai hakuri dan Allah kai hakuri a taimaka min wani ma biyo yanzu ga baki da komai na duniya ya canza wai faru wai canza kuɗi zai wannan da aka zo aka canja gaba ɗaya an sa mutane a wahala neman ni zan gaya ma zai je gidan ladun gudan sai da dawa akan 1000 da dawa 10 canji ya gagare ta to ai haka matan nan ma sai da wanda dawa yi tambare waya sai za ta ba kamar wannan kai ka zo nan kai ka buga da kai ka samu yan malaman nan ina kai gida bukin zani ai gara ta zo in gaya mata kalaman baki na nake gaya ma karbu da ni dan mata jimana inga yan mata wait yan mata sai mana ki dan faɗa mana ko kalma ɗaya ce wani haba kuke takura to wai ruka kai dan uwarka dama dan Daudi ne idan kato muka biyo kuma wallahi laifin ka ne kai me ake yi ana kutubu kamar Dauda yake ba da Allah Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah taimaka ka zagayo magana zamu. Yawwa. Dan wallahi ina cikin wani yanayi. Ka zo gulla sai ka ce wani mai neman sadaka. Kashi da Allah nake bukata mai gida. Ko kuɗi kake so ko sabo? Ni ai kowanne ka ban karba zan yi mai gida. Wanda kake so. To a ban sabon dai. Kamar nawa? 10,000 nake bukata. Kuɗinka 50,000. Wannan ai sata. Kamar ya sata. Ya za in baka cire min 10,000 ka ce kuɗi na 50,000. Ya fa ka zo yi. Ban gane ba. Ka ce kuɗinka 50,000. Tsohon kuɗi fa. Shi ma 10,000 tun da wancan naga. To kuɗinka 40,000. Kawai Najeriya wallahi wannan mai gida kai barawo ne wannan ai cuta ce. Ya za in zo na rantsa da Allah ƙarya kake kuma wallahi sai an cire mun kuɗin nan 10,000 aka cira ka ban 10,000 tsohon kuɗin da ya expire hauka ake jahili ne ni kafin na rantsa da Allah ya ka cire mun hauka ake yi ta za ka zo ka ce wani ba ka cire mun ba ta za ka cuce ni wannan ai rena mun hankali irin ka ba to ta za ka zo ka cuce ni wannan ai cuta ce malam haba wannan ai da sata yi kama dan talatin ban wayan nan in kira ku bar audu kai na rantsa da girman Allah ko bakin bindiga za a kira kai ka kira ba tsoron su nake ji ko bakin bindiga za a kira hello wani ne ya kawo mana wurgi kira yan sannan kira su to ba ko bar audu ba ko bindiga ce ka kira kai ni ba wanda nake tsoro a garin nan fa assalamu alaikum Allah akai kashi dala ga bara mala Allah baka ta Allah ga bara go gudu mutane ina rantsa da Allah ba zan yi hauka ake di zaka cuta wannan ai cuta ce ba za ka zo ka rige wani wannan zalunci kake malam a nan gurin ba business ba haba wannan ai rena hankali ne amma mai gida kamata a ce ka gane idan customer ya zo kamata ya a ce ka ringa ina mu kira wannan ai matsala ce
Wannan kuma dan baka ke so mu yi? Ai na kira yan sanda dole su da abu da kai. Aba mai gida. Kuma ma ga warewa zan yi. Ba inda zaka je. Ba inda zaka je. Ina kuma zaka je? To ba zan awa ko bar Audu ka kusa karasowa. Gashi nan zai gudu tun da zai ke tashin mun da hankali. Dan iskan ƙarya. Ai da mun kiran shi ƙarya ne. Na ji an ce ka yi targaɗe hannu. To ya jikin? Sauki. To Allah ya ƙara sauki. Amin suma. Ban gane ba. Ko ba shi yin sana'a ne? Sanadin wannan matar taka ne mai kashin tsiya. Yanzu zan ba shi aiki. Ni zan daidaita komai da kaina. To ku zo in baka aiki mana. Dala rufe mun baki. Ina so ni ma mu kulla wata alaka da shi. Babu ni babu kai. Tunda ka ga ka san da Allah ka bata hakuri ta hakura mana. Dan Allah dan Annabi ki hakuri mana. Abin kuma har da sharri? Kware kuwa. Kai kuma na dawo kanka. Bai ma iya cewa dazu. Kai da ganin kura ka san ta ci mutum. To kai yanzu sana'an me kake? Me ya faru? Ni fa babu wani aiki da bazan iya yi ba yanzu. Kana da takardu. Kun samu aikin gwamnati fa yanzu ba karamin wahala bane. To dole sai aikin gwamnati? Kawai abinda asirin ma zai rufe ni kawai shi nake nema. Za ka yi tallan gurasa? Dan adam da ya ajizi ne da. Ka ce babu girman kai ka yanzu. Daga Allah ne fa wannan. A gaskiya ne na jinjina ma. Shikenan nagode. Tawakkalta ala Allah ka rinka tawakkali ga Allah. Gaskiya wannan shawara ce mai matukar amfani. To na kore ka. An kore ni daga aiki. Babu wani shege. Ina bai akwai matsala ne da. Matsala kuma. Ba ka san me faruwa. Wace irin matsala? Yanzu na kore shi. Mura daga aiki. Yanzu gurasan ma na ka je ka cinye jarin. To ni ba laifi na bane. Ka ga mai ya bani hakuri. Ya hakuri. Na gode. Aiki ba zan sake ba. Miliyan biyu da ma ka ajiye mun to ka bashi miliyan biyun nan miliyan ɗaya su kayan gurasa da ita miliyan ɗaya kuma ya je ya riƙe na bashi kyauta. Da baka kuɗi ka siyo gurasa na ka zo kana mana da iya me ya faru ne? Wallahi yanzu babu wani bayani. Karɓa ka je ka siyo kayan gurasa. Mutuniyar ya zai an jima ki kira ni. Ke kuma lafiya ke murmushi ke kadai? Sharri ne wannan abu. Babu wani shege ya isa ya je gurin suwai ba. An gama aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan azumin gawaki ɗaya ya cika. Wallahi mun ke yi da bala'i ma ina karya azumin nan. Ce wallahi na karya azumin nan. Wakatin alwaka tayi ba. Yanzu da a zaune ganin ko a kwance. Sai na ga babu. Kai, zo nan. Wallahi ka gaya mai ka ji dama na ce dan karya azumi ka je ka gaya mai wallahi na zane ka. Na gaya ma. Mu je ka zauna. Wallahi na ga. Wai ga wannan ya ce ya rake ni, wai kuma ya karya azumi. Shi wannan ƙato garjeje da ya ce bai karya azumi. Kai ga mutum nan. Ya ce? Wai ya karya azumi, kuma ya rake ni. Yanzu kamar kai ba za ka yi azumi ba, ka sanya a kai ka kai. Baba. Allah baba ciwon ido nake ba ba ni da lafiya ba. Kai karjeje da kai ka ce ba ka azumi ba, haba ya kake haka. Lalle ma wannan. Haka ne zan yi magani. Ba kai ba zan ci umanka idan ka da yake ma ciwo ka jira ni na dawo. Baba, wallahi ba na gani sosai idan nawa ne. A hankali baba. To ka sha kurmin ka ina so ma magani za ka gani ba sai. Baba ina kake zo ka digan. Baba digan. Budewa nake yi. Budewa nake yi ka ɗaya mana yanzu dan daga ma ina so maganin. Ba wannan ai su magiru ne.
To ta ina ma ka gane su ba gilu ne? Kai ka ce idan kai ma ciwo? To ba to ni ma bakaho ne ina gani. Hello, 24 hours. Gaskiya baba ya iya nauyi. Wai mai banka kai me kake da buta ban me kuka shigo cikin nan kuna yi da buta ba ba ga kana shafa ruwa kake shafa alwala ga mu alwala ni ba ba me ne zo ba ya zan yi na sha wannan yare kamu a yaya aka ce sha za kai magana ta fito shikenan to kowa ya sha amma ku ba hankali yawa I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Umar, yanzu da girman ka kake kare azumi kuma ka ce a gida kana yin azumi. Baba kuma ya san kana azumi? Me gida, ina son tambaye ka wata magana, waya magana auren nan da zaka auri yarinya ne a kasar layin. Kike me tafi kaci? Ah, to ai dole tambaya saboda na ga ni ma ba a fita hakki na ba, kuma ana nemo mun wata. Ya ba zan mutu auren ba? Dan mutu da ke ne? Me gida an kai mun haka amma ka san baka yi wa kanka adalci ba. Baki wa kanki adalci ba. Wallahi baka yi mun adalci ba. Haba me gida, wai me yasa a duk lokacin da zan yi magana ba ka fahimta ta? Kana kallo yanzu ba dan na kira yayana ba ya turo min da 70,000 din nan kan ina ji ina gani za a ringa min watsi da kayana a kofar gida wayan nan ma fa taimaka fa ne na siya maka to ita yarinya in dai yar wahala ce ko iyayenta ba sa son ta aure ka nayi kiranta mun kudin ciki ne wa ni za ka ba to ya ka mutu ba aure inda zan yi mafarkin za ka yi aure kila a ranar za a zo a yi jana'ida ta ai ni mai gida ba na fatan ka yi arziki na fi son mu zauna a hakan nan garin kwaki yana mana wuya ya fi min alkhairi wallahi kiranta mun kudin ciki billahi la ilaha illa huwa na ƙara auren to me ina ni fa na faɗa maka ko a mafarki ne mafarki za ka yi aure wallahi mai gida sai dai a zo ana jana'ida ta saboda ba na son dan mutu da ke ne a'a sai dai ma auren barka mutane da kai na zame maka takalmin kaza budurwa kuma zan samu san kalmiya ne
mana ka auro mana gani ga kai mai gida. Kai kuma kai wani baba. Ka ga mai wahala a gona yana nan zai dawo mahaifiyar ka kishiya. Wannan magana ce sai na faɗa mai kamar wannan a ce bai san halin da karka da ƙarin zaga mu da. Gona ne duba ga yabanyan nan tayi. Kai har wani zuwan mai gona kake dan nan anya kana neman albarka ta? Kana da shi ka tafi tunda baka zo da wani abu ba. Tashi ka tafi gaba. Tashi ka tafi tashi. Na zo mi da kai baba. Magana. To samu ne. Kusan da ga. Wallahi mai gida lamarin da na kai yana bata mai rai da gida. Kina da matsala. Billahi ladi kina cikin gaya. Baba mai gida abin da kake ba kai mun adalci. Ni ki dinga kuka a gaban yaron nan. Billahi dan girman Allah. Ya Allah ba da mutunci. Da aka yi mai faru. Baba ni fa aure nake so kan baba. Aure. Ni baba. Aure. Ba ka da hankali? Kai kin tabbata iskan yaron nan magana. Kai ba ka da hankali. Yarinya ce wannan. Ha baba wannan yarinya ce mai hankali mai tsatsiya. Ga ta gidan masu kuɗi mun ganta fangin nake ga ma baba. Kai duk wani alheri da ina sa kayan nan da nake sa masu kuɗi duk yawanci ita nake sato mana kuɗi baba. Yan masu kuɗi ce nake ga ma baba. Kuɗi baba. So nake ina aurenta. Madadin ne mata anko baba ita take mun. Tana bani baba. Duk wani alheri da ya taso baba. A madadin an waya ma ita take siya mun waya baba. Awa. Gani a nan mai gida ina Muno too much. Wannan zance da ka zo da yaro da ita. Hakuri tana wani baba. Ka san yadda muke ina ba. Ka san yadda muke magana da uwar ka dan aure. Kana mun kirmin banza. Ina ga kai kana mun mata bilan aure maka. Sabon nan goyi.
Haka naira 200 ka je ka siyo rago ka je ka siyo wani. A ce ka siyo rago ka je ka siyo wani zakara. Ko ne fa. Muna mu rago. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah Juwaidi sadaka da malam kai na gafa kaman gidan nan ba kuwa bari da gani ake bari mu shigo mu gani to Allah ya ba mu sa'a Allah ya ba mu sa'a kai rake la ilaha illallah rake a sanda da kai sanda biyu sanda uku kai hudu zan yi ba
biyar. Kai. Wallahi sun yi nauyi da yawa. Alkuran sun mun ne gyalla. Wurin ɗaukai kai. Ta mu ta samu an samu ta kallo. Wallahi YouTube zan yi kai. Bismillahirrahmanirrahim. Na jin wallahi ta ce dan yajin ta. Ta wade ta kai. Sai riga kayan za su min yawa abin mustali ka dauke silba ta ka a gani maza in fice da raken nan in maza in je gida in sai da ta ayyo kai Kun fito ko in koma ne? Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ki dalla kullun ashan alewa tallaka wasu. Namal hayatar duniya da ibu walau. Dan giba Allah da ya ta manna ne. Ya ga kashin yi mata alewa. To wallahi na ci uba. Kai ba kai dai kista ba ka zo kan da gari ina karatu kai ba za kai ba. Ba baka damu mata a gari. Wannan dan uwa. Ta zo mu je daki aka gane shayi girwa. Babu su kai ina baban yana can na su madde haka Umar yake da ƙarfi gaskiya baba ka shi Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Umar Small. Small.
Umar Small. ai ke lokacin ga wani mai ai goba zan ciya da kana kike kaina soyayya da kike kaina ba ciya da kana kike kaina ba wannan magana ba wannan magana Don't want peace. I want problems always. Na community. Oh, no, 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 no. Umar Small.
Small. Umar Small. Lalle ma wannan. Dan maula ne.
Lallai ma wannan.
Yeah!